mata mu tashi mu taka mu murna a yau muke. Yan mata mu tashi mu taka mu murna a yau muke. To bismillah ni zani fara ga Ubangiji mabuwayi, shine mai dare mai rana mahalicci mai juyayi. Ya Allah ka ban basira waƙar aure ni zanayi, Abdulrahman ango Ummu Safiya ta zam amarya. Yan mata mu tashi mu taka mu murna a yau muke. Auren soyayya ni zane Abdulrahman Safiya, ni dai shawara zan baku yo zaman soyayya. Aure ne a yau aka ɗaura kar da ku yo zama na kiyayya. Burina in aka gan ku za a gani ai koya. Yan mata mu tashi mu taka mu murna a yau muke. Ummi Safiya na zo gare ki rike an banki amana, ki cikar burinsa a yanzu kin zama mai mata ku zauna. Ladabi da biyayya ki nuna aljannar ki gare shi ki auna. Ummi Safiya kin dace kin sami miji mai kunya. Yan mata mu tashi mu taka mu murna a yau muke. Abdulrahman gare ka Ummi Safiya ta zama taka, kai ne ka gani ce na so ka rike ta amana gunka. Kai dace na auren Safiya komai na ta na gare ka. Abdulrahman ka dace Da uwar yaya mai kunya. yan mata mu tashi mu taka mu murna a yau muke. Ummi Safiya yar gatan baba, gata da kunya gata da kyauta. Yar gatan baba, gata da wasa abin ibada. Yar gatan baba, gata da ilimi da hazaka, sannan kuma ga tarbiya. yan mata mu tashi mu taka mu murna a yau muke. Abdulrahman suwidi dan gatan baba, bashi da kunya bashi da ruwa. Dan gatan baba, yayin fada da abokai. Dan gatan baba, Abbasidu Magoga na baku mai waka ta Indiya. Yan mata mu tashi mu taka mu murna a yau muke. Abokan ango gane gare ku samuni ai ban manta ku. Yusuf ta Ibrahim illan kuma na gaida ku. Sani Lala Halifa Danja kare ka na gaida ku. Abdul Gaffar Naziru Sani Dada na gaida ku. Yan mata mu tashi mu taka mu murna a yau muke. Yan mata mu tashi mu taka mu murna a yau muke. Abba Sharaɗa Hafiz Katimil Sili na gaida ku. Abba ɗan bagya awal tuno Abdul Yasir ɗanki gaida ku. Jamilu Mubarak Labahani Sadiku na gaida ku. Alhaji Fendo Malam Balmo Kariba Adudu na gaida ku. Yan mata mu tashi mu taka mu murna a yau muke.
Baba Jummai, Baba Safiya, Baba Ai na gaida ku. Baba Amina, Baba Mami, Baba Amina na gaida ku. Mama Saude, Mama Hafsa, Mama Zara'u na gaida ku. Baba Dija, Amina ta kofa, Halima ta kofa na gaida ku. Yan mata mu tashi mu taka mu murna a yau muke. Anti Zulaiha, Anti Balaraba, Anti Saude na gaida ki. Anti Rahila, Anti Hajjo, Anti Bibi da Wanauta ki. Anti Mami, Anti Mariya, Anti Hadiza da Wanauta ki. Anti Fatima, Anti Jamila, Anti Yarshe gaida ki. Yan mata mu tashi mu taka mu murna a yau muke. Anti Sadiya, Anti Yaha Asabe ki ma na gaida ki. Anti Hadiza, Anti Hauwa, Anti Maryam ummata ki. Ummul Khairi gaida ki, Anti Zike ma gaida ki. Sumayya Dorai baby Dorai, Sumayya ki ma na gaida ki. Yan mata mu tashi mu taka mu murna a yau muke. Hassana da Usaina Safiya Mufida kuma na gaida ku. Salama Mariya Hajiyan nan kuma duk na gaida ku. Dangi na amarya gani kuma na taho gare ku. Mama Hafsa Amina Sa'adatu Safara'u na gaida ku. Yan mata mu tashi mu taka mu murna a yau muke. Mama Halima Hassana Labiba kuma na taho gare ku. Anta Aisha, Anta Khadija, Anta Maryam na gaida ku. Anta Firdausi Zahra'u Khadija, Hawwa na gaida ku. Anta Amina, Anta Maryam, Anta Zainab na gaida ku. Anta Aisha Zahra'u Hafsa na gaida ku. Aisha kuna na faɗa muku, a Basidu Magoga na baku. Yan mata mu tashi mu taka mu murna a yau muke. मैं अब्बसी दमगो गलीमंची हिंदुस्तान मारियर की शादी है मैं तेरी दुल्हन तू मेरी दुल्हन